Ba dukiya suka fi ka ba Naziru, Sarkin waka, ba zuciya suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba haƙuri suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba ilimi suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba juriya suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba waka suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba kau da kai suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba bayarwa suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba koyarwa suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba taimako suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba agaji suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba tallafi suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba nasaba suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba nasara suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba sanuwa suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba karbuwa suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba mabiya suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba nutsuwa suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba haduwa suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba jalabi suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba dafa'i suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba addu'a suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba kwalliya suka fi ka ba Naziru, sarkin waka, ba mota suka fi ka ba hamshaki, ba gida suka fi ka ba hamshaki, ba kuɗi suka fi ka ba hamshaki, baban islam huta abin ka sha sha'anin kanawa. Yaro a gidan sarki sa'ada ce ta jawo min, kafata ta yi nisa miya ta yau sai ta yi zaki. Yaro a gidan sarki sa'ada ce ta jawo min, kafata ta yi nisa miya ta yau sai ta yi zaki. Allah sarkin kowa buwaye ina roƙo ni ma, kai ne kai yau mai je sannan kuma kai kai yau kurma, ka ba mu abinci kala kala ka nufe mu da cin nama, babar nasarar da na yo ina tawagar annabin rahama. Allah ka nufa kullum na yo aiki na yi kwari, ko da ba a sani ba in na yo ka nufa garin yi kwari, ka tsare rayuwa ta ɗaukaka kar ta sani na yo buri. Allah ka yi min dan annabin da ya garjarwa sarki. Yaro a gidan sarki sa'ada ce ta jawo min, kafata ta yi nisa biya ta yau sai ta yi zaki. Yau gane gidan sarki bai kika zanwa babban yaya, sarki na mawakan Najeriya ƙauye da maraya. Lodi sai jirgi ɗau mutum ka haɗa har kaya, alhaji mai motocin da yawan sai ya zarce kidaya, mai iyako sun zo take sai su buge da fitsari, sarki mai kyautar don mutum bai neman kari. Ina nan nima don a ganni nake yin tari, ka faɗa ka ta nauyi yaro ya sa rigar sarki. Yaro a gidan sarki sa'ada ce ta jawo min, kafata ta yi nisa miya ta yau sai ta yi zafi. Yan Habib Jigawa wannan shi ne sunana, waka in zanyo na tantancen da salona, wata wakar in ina mamaki da kaina, amma ba mama
gidan ku Islam yarinyar kirki. Yaro a gidan sarki sa'ada ce ta jawo min. Kafata ta yi nisa miyata yau sai ta yi zane. Waƙar ka Naziru ‘yan Ahmad ni ne dainayo. Ka amin akuwa in mai kuskure ka san ɗan koyo. Ga bukata ta ka kira ni in zo kai min goyo. Yaro da alawa da na ga sarki sai oyoyo. Waken soya Allah ya nufa ka gagar kwari. Kai mun kairi in kiyar ka abuna ne kwazari. Ka bani kiraran ka na fesa kar a jiwari. Amma waka ni ma na amince kai ne sarki. Yaro a gidan sarki sa'ada ce ta jawo min. Kafata ta yi nisa miyata yau sai ta yi zafi. Yaro a gidan sarki sa'ada ce ta jawo min. Kafata ta yi